Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha ta Arewa BTC. Tashar da muka kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology da yadda mutum ya samu kuɗi da wayarsa na Android. A darasin mu na yau dai na kawo mana yadda mutum zai samu 0.05 BNB kyauta a cikin Trust Wallet ba tare da ya samu matsala ba. Amma kafin mu je ga nuna mana yadda mutum zai yi, muna mai roƙon ka idan wannan shine zuwa mu na farko ka daure ka danna mana subscribe ka danna ƙararrawa ka zaɓi all, saboda zaran mun saki sabon bidiyo ka samu. Kuma ina mai baka shawara ka tsaya ka kalla bidiyon daga farko har ƙarshe saboda ka fahimta. Farko dai link ɗinku zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon, amma ni nawa yana a WhatsApp. Idan ka je cikin aminga za ka ga link ɗin, sai ka kwafa link ɗin. Idan ka kwafa link ɗin kamar haka, kana kwafan shi za ka zo sai ka fita, za ka koma cikin Trust Wallet ɗinka. In ka zo cikin Trust Wallet ɗinka sai ka jira ya buɗa, da ya buɗa kamar haka sai ka zo sai ka shiga ƙasa nan, za ka ga waje na biyu daga ƙasa ƙarshe sai ka yi clicking kan shi. Kana clicking kan shi sai ka zo nan sama wajen da ka ga inda wajen searching din nan, sai ka paste in wallet din nan daga kwafo, kana paste in sai ka ƙara clicking kan wajen, zai kawo maka rubutun kai ka danna mark din nan na ƙasa, bi ma'ana submit kenan. Da ka danna za ka ɗan jira ma wani ɗan lokaci saboda ni network ina bai da kyau ne. Amma kamin nan za ka zo daga nan sama din nan sai ka danna shi, kana danna shi za ka ga ya buɗa maka nan, sai ka mai da shi BNB Smart Chain. Ka tabbata da cewa BNB Smart Chain ɗinka kana da wanda ya kai darajar $1.34. Sannan da ka yi clicking kan shi za ka ga nan wajen yana maka loading. Idan ka dawo baya za ka ga nan yana loading, sai ka ɗan jira, da zaran ya gama loading za ka ga ya buɗa maka wuri kamar haka. Yana buɗa maka nan za ka scroll ƙasa, za ka ga nan 100 WBNB cash now. Idan ka je kuma can ƙasa kaɗan, za ka je ƙasa daga nan kuma za ka ga kana iya za ka iya tsaya ka karanta duka abun da aka sassa maka, amma ni da ya zama na ba shi ne na zo yi ba. Za ka daga nan an sa maka claim 100 WBNB cash. Nan kuma za ka ga dai an sa maka 14 days ya rage, nan kuma awa za a sa maka hours ɗin da ya rage, nan kuma minute da sauransu. Za ka kuma nan wasu dai da ya zan claiming mu za mu yi, za ka zo sai ka danna, sai ka dawo sai ka danna kan claiming ɗin nan. Kana danna kan claiming ɗin nan za ka ɗan jira, zai buɗa maka wuri kama haka. Yana buɗa maka wuri kama haka sai ka zo za ka ga daga nan dollars abin ga USDT ka iya USDT da za su cira cikin Trust Wallet ka, nan kuma iya darajan dollars ɗin da USDT yake kenan na Smart Chain kenan. Da ran ka gama sai ka danna kan wajen da aka danna, wajen ƙasa ƙarshen nan wajen da yake da abin ga bisa kan approve ɗin nan. Da ka danna shi sai ɗan kawo maka kamar ka sake login. Kana login kuma za ka ga yana loading kamar haka. Yana gama loading sai ka danna OK. Da zaran ka danna OK za ka ga ya maka loading kamar haka. Yana maka loading kamar haka, za ka ga ya riga ya successful. To ya za a yi kaga abun ya fito maka cikin wallet, za ka yi scroll zuwa ƙasa sai ka ga copy contract ɗin sai ka danna OK. Da ran ka danna OK sai ka dawo baya. Kana dawowa baya sai ka zo daga nan sama ƙarshe wajen angle ɗin nan na ɓangaren dama, sai ka danna wajen da aka yi hiding wallet address. Da ka yi danna wajen kamar haka sai ka scroll zuwa can ƙasa ƙarshe. Za ka je can ƙasa ƙarshe, za ka wajen da aka ce maka
add custom abunga sai ka clicking kanshi. Daga nan za ka ga daga nan idan ka shigo da kai nan sai ka clicking kan wajen nan sai ka mai da shi smart chain. Nan kuma nan za ka yi paste in wannan wallet da ka kwafo. Bari mai da wannan smart chain kamar yadda yake. Da ka click kan smart chain za ka ga dawo baya sai ka zo ka yi paste in wannan abun gaɗin da ka ɗauko. Kana paste in shi sai ka zo ka danna don, yana daga can sama ta ɓangaren dama angu. Kana danna don za ka ga zai dawo da kai normal cikin wajen abun gaɗin. Sun baka 100 WBNB. 100 WBNB in ne ya tashi abun ga $250. Da ya zani na yi claiming farko na sake claiming ne saboda in nuna muku za ku gana wa 200 ne. To an muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Idan bidiyon ya burge ku danna like, ku share saboda yanzu su samu su karu. Idan kuma kuna da tambaya sai ku mana comment. Assalam.